kowace rana a sashen labaru na lamuran yau da kullum na NTA Birnin Kebbi mukan tattauna yadda za mu kawo muku sahihan labaru da za su ilmantar da ku waye a ina don me da kuma yaushe wa'annan su ne tambayoyin da muke amsa muku a kullum kasance da wakilanmu Hassana Abubakar Koko Usman Abdullahi Shehu Abdul-Jalil Muhammad Bawa Abubakar Garbaliki da kuma Nasiru Sha'ibu hadi da masu gabatar da labarun Abdullahi Umar Illalu Sufiyanu Adamu Koko Jafar Yusuf Ilu da Salamatu Halilu kan sa ku neman karin bayani a tashar NTA Birnin Kebbi tasha mai daidaito